makwarwata a dajin nan da na kafe ta ba na so a tsorata ta, ba na so a taba min ita, kuma kar a kona min ita, kaji na gaya ma. Na so a ce ba makwarwa bace don isan irin kamun da zan mata. A haka ma za ka gaya mu? To na gaya maka idan dai wani abu ya kuskure ya taba ta, ina gaya maka to za ka fuskanci ladabtarwa ta. Ai ba aje ni kai a dajin ba da za ka bai irin wannan umarni, baka isa ba. Haka ce? To shikenan a taba ta a gani. Nan dajin duk iko na ne, duk karkashin mulki na yake, ba wani shege. A gaskiya a ruga za a samu matsala, sai dai ka faɗa inda za mu dinga haɗuwa, amma ba dai a ruga ba. To shikenan kin ga dai duk wani hanya da za mu haɗu da ake kin sani, duk kin san su kullufin da nake shiga, kawai mu haɗe a can. To shikenan. Ba mu dawa dai Fulani, lafiya Fulani, cau Fulani. Wuya ina wuya a Taura, sai ni amana, sai ni bakon mutanen Taura. Godiya nake saka tubu sa maza tubawa wuya ko da magani ba daɗi, car dara ni sai ina cau Allah wallahi yanzu. Ranka daɗe, amma fa mun sha ruwa. Muruci, ai ruwa yana gaba. Yana gaba, ya kai wannan yawa? Ai ya fi wannan muruci. Ka san du a cikin aiki ne. Kuma idan ta ɓaci, binta wuta shi kuma farilla ne. Haka ne, daidai ne. Mu je gaba. Kai! Ari, akwai wani ana ce masa sarkin daji. Idan ka san inda yake, ka nuna min ina son ganin sa. Abin tambaya anan shine ban san ka ba, shi kuma na san shi. Me ya alaka ka da shi kafin na sanar masa? Ba wannan ne abin tambayar ba. Akwai alakar kasuwanci tsakanina da shi. Nake so idan ka san inda yake, ka nuna min. Shugaba, kai ma shugabana ne, amma me ya alaka ka da shi, mai kyau ko mara kyau, kafin sanar masa? Yayi kyau. To idan haka ne, idan ka gan shi, ka ce ajiya ta wajensa ya baka ka ajiye mu. Ina za mu haɗu da kai in karɓa. Domin in ci gaba daga inda na tsaya. To an gaya maka ni yaronsa ne, ya ajiye ne in rika masa wuta a dajin nan koya, ko bai san waye ba ne. Alƙawari da kowa ana yi, illar kaɗai mutum ya ci amana. To ni na ci kuma na cinye. To za ga abin da jibi baya. Kaga kai dai kar kai, gaskiya ni bana son na rasa ka. Na riga na faɗa akan ki ba abin da ba zan yi ba. Ba ke so ki rasa ni ma bana so rasa ki. Dole sai na je na ɗauki mataki akan abin. Fulani, na fuskanci ba toyi ne yake neman in shiga tsakanina da ke. Dan gashi abubuwan da yake faɗa har ya fara shiga hurumin da ba nasa ba. Kinga kuma za a samu matsala da ni. To kamar yadda ka faɗa, shi nake so kuma shi nake ra'ayi. Shan kunu ɗaukan rai. Tau, lalle kwa za a fuskanci matsala. Zan haifar da matsala. To sai me? Za ki gani. Allah sa na ga alkhairi. Ina ba wani alheri, sai dai aka sun alheri. Allah wallahi.